menene musulunci? Musulunci shine kashe da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ka tsai da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka yi aikin hajji. Musulunci kenan. To menene imani? Shine ka yadda da Allah, ka yadda da manzannin Allah, ka yadda da littattafan Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda da dukkanin kaddara mai kyanta da ainihin mara kyanta. To waɗannan rukunai na musulunci da waɗannan rukunai na imani in an so a bambance kenan. To amma a duk inda musulunci ya zo kalmar imani bata zo ba, to imani ya shiga ƙarƙashin musulunci. A duk inda imani kalmar ta zo, kalmar musulunci bata zo ba, to imani ya shigo, musulunci ya shigo. Malam yana son ya nuna maka menene alakar wannan hadisin da babin imani da ake karatu. Sai ya ce da annabi ya ce bada al-islamu ghariban, abinda kalmar islamu take nufi a nan al-iman, kamar yana cewa ne bada al-imanu ghariban. Don haka to da ya tabbatar maka da cewa abinda ake nufi da al-islamu a nan shine al-iman, sai ya ce wa hadha huwa wajhul mutabaqa fi dhikrihi huna. Kaji alakar da ta sa aka kawo wannan hadisin anan, shine abin da ake nufi imani ya taba kasancewa bako, to nan gaba zai zama bako. To kaji alakar kawo shi a cikin babin imani. Wato wannan imani da kake ga ya yaɗu a yanzu ko ina, to a da tsirarun mutane ne suke da shi, to za kuma a dawo ƙarshen duniya za a sake samun 'yan tsiraru ne kaɗan suke ɗauke da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wa